Albishirinku 'yan Nigeria, next week za a buɗe dangote refinery. Wannan refinery ita ce na largest vertically integrated petrochemical complex in the world. Ma'ana duk duniya a jerin makamantanta babu wacce ta kai ta girma. Zancen da ake muku yanzu an gama gininta an gama komai 24 ga watan January ɗin nan babu Buhari zai buɗe ta. Kamar da kuka sani Najeriya tana ɗaya daga cikin manyan kasashen da suke da arzikin man fetur amma kash ba ma tace a Najeriya sai dai idan mun fito da shi mu fitar da shi ƙasar waje su tace sannan su dawo mana da shi. To Masha Allah wannan matsala ta zo ƙarshe domin wannan matata za ta dinga tace bares a duk rana za ta dinga tace bares 650. Wannan sabuwar matata ta rage satan mai ɗanyen mai da ake a wajen da ake haƙo shi domin kai tsaye aka connecting ɗin shi daga pipe har zuwa inda ake tato shi. Ba fa da wasa suka zo ba. Wannan refinery din za ta kawo ƙarshen duk wani wahalar mai da ake layi a gidan mai, karancin mai, tsadan mai. Wannan refinery din za ta kawo shi. Kai za ma mu dinga siyar da wanda aka tace din. A maimakon da muna karɓo shi a ɗanye mu fitar da ɗanye a kawo mana shi. Mu yanzu sai dai ma mu dinga fito da makota. Idan ma mun ga dama har na makota wanda suke da arziki za mu dinga karɓowa muna taya su tacewa muna samun riba da shi. A duk rana za a dinga producing din biliyan 3 na standard cubic feet of gas. Za a dinga samar da lita miliyan 65 na fetur, lita miliyan 15 na diesel injin oil ake ce masa ko menene, sannan kuma 4 million liters na jet oil. Kada ku manta da cewa musabbabin tsadan kuɗin jirgi al misali daga Kaduna domestic flight daga Kano zuwa Abuja, Kano zuwa Lagos ya tashi ne saboda karancin jet fuel. To yanzu za a samu shi wannan kuɗin zai sauka. Sannan kuma uwa uba za a ba wa graduate da kuma 'yan Najeriya da yawa aiki. Ya Allah, duk me sa hannu, duk me sa hannu a cikin ci baya da kuma dakilewar Najeriya, ya Allah ka dakile shi. Ku ce amin don Allah.